a ce kuma wai ku tara yara marasa aikin yi su zo suna zanga-zanga a cire wannan ministan tsaron, ba ku san unhanin da yake wa al'umma ba, kawai domin wasu sun biya ku. Yau in ina son a yi zanga-zanga a Abuja, na san inda zan je in kwasa mutane fiye da 2,000 ko 3,000 su shigo garin Abuja yanzu. Duk wani abin da ake wa siyasar 2027 an ce ana zargin akwai ma wani wakili dan majalisar tarayya wanda ake ganin yana tunanin wai 2027 zai takarar gwamna a jihar Zamfara, wai da shi ake wannan kuma dan jam'iyyar APC. Lokacin kamin a kai shi minista ba a kai shi EFCC ta wanke shi ba, jami'an SS ba su wanke shi ba. In sun tabbatar da laifinsa me yasa suka bari har shugaban kasa ya wanke su? Waɗannan matasa sojojin haya ne, yare ne waɗanda ba san ma mai Zamfara ko yankin arewa maso yamma yake ciki ba, domin ka lura kusan dukkan za a gansu da jeans da shirt, wasu mata ma za a gansu da dogayen gashi irin wannan da ake kira wigs. A zargin da muka gama na ya kafofin yaɗa labarai cewa ɗalibai ne aka ɗauko a jihar Nasarawa da wasu zaune gari banza a Abuja. Muna ganin wannan bai dace ba. Lamarin arewa maso yamma lamari ne da ya shafi al'ummar arewa maso yamma, ba lamari ne da ya shafi wasu mutane mazauna Abuja ko kuma jama'ar Nasarawa ba kawai. Wataƙila kamata su suna yi ne don tsaron Najeriya baki ɗaya, suke ganin in yana wannan mataki ba za a iya binciken shi yadda ya kamata ba. Yau in ina son a yi zanga-zanga a Abuja, na san inda zan je ko Yanyan ko Mararaba ko Asuleja ko Azuba in kwasa mutane fiye da 2,000 ko 3,000 su shigo garin Abuja in ce mutanen wata jiha ne. Wannan ba shine abin damu ba. Matsalar da ake ciki a jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara inda aka fito da ci gaban da aka samu na sha'anin tsaro tun lokacin da Right Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun kuma Shatiman Sokoto yake ministan tsaro na karamin ministan tsaro, ana ganin yadda jirage suke kai hari har ya kai yanzu 'yan ta'adda ba su iya kai hari a gari kamar yadda suke iya yi, domin an lalata kayan su, an lalata baburan su. Yanzu 'yan ta'adda in suka yi ta'addanci ko suka yi kidnapping na mutum, abinda suke cewa a kawo musu mashin ko kuma abinci ko wani abu wanda ke da bambanci da suke tsawwala kuɗi sai an kawo kuɗi da sauransu. Yanzu ka dibi yadda jiragen yaƙi suke operation a yankin Isa, Sabon Birni, Shinkafi, Zurmi da wani yanki na Katsina wajajen birnin Gwari da na jihar Katsina da jihar Kaduna da wani yanki na Neja da jihar Kebbi. A ce kuma wai ku tara yara marasa aikin yi su zo suna zanga-zanga a cire wannan ministan tsaron, ba ku san unhanin da yake wa al'umma ba, kawai domin wasu sun biya ku naira 20,000 ko 30,000 ko 10,000 ku je bakin titi kuna kira placard kwali kuna cewa cire shi. Idan ka ce za ka yi wannan bincike kashi 80 bisa 100 na duk ministocin gwamnatin Tinubu, in za ka yi wannan bincike za ka gano su da laifi akan abin da kake zargin minista Bello Matawalle. Amma wani zai ce to in har ana bincike shi akwai wani dalili ne da zai sa ba za a iya binciken shi ba? Ba a hana a yi bincike ba, amma amfani da sunan Zamfara ko kuma Sokoto ko Kebbi don biyan bukatu waɗanda ba su bane bai dace ba. Yanzu na ga yadda ake ta yama didi ana bayyana wani rahoto cewar ana zargin tsohon gwamnan Sokoto Magatakardawa Mako da tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Babura da tsohon gwamnan Kano da tsohon gwamnan Gombe da sauransu. EFCC na binciken su da laifukan da ake magana shekara 20 ko 19 a cewa yanzu za a koma tayar da shi. Wannan abin da muka yi ta kukan cewar bai dace ba, media trial, wato amfanin da kafofin yaɗa labarai ko 'yan jarida domin biyan bukata ba wai kotu ɗaya ke da haƙƙi na tabbatar da mutum yana laifi ko bai da laifi. Don haka a bari in akwai kes sai a kai mutum gaban kes, amma ba a tara yara shaidannu ba kawai don biyan bukatu. Duk wani abin da ake wa siyasar 2027 mu kuma yankin arewa maso yamma, yankin jihar Sokoto, Kebbi, Zamfara ba maganar 2027 mu rayu ma, mu yi noma, mu yi kiwo, mu yi sana'a, shi ya dame mu yi tafiya. Yanzu waɗannan matsaloli na security maimakon waɗannan da ke biyan waɗannan yara kuɗin nan su yi amfani da waɗannan kuɗin su zo su taimaka a sai abinci ko a yi wata hanyar da za a taimaka ma al'umma. Me amfanin ɗan Zamfara? An ce ana zargin akwai ma wani wakili ɗan majalisar tarayya wanda ake ganin yana tunanin wai
wai 2027 zai takarar gwamna a jihar Zamfara wai da shi ake wannan kuma dan jam'iyyar APC. Ni ba dan APC bane amma ina son mutane sani cewar duk bala'in da ya shahe Zamfara ya shahe ni domin ba bisa jirgi nake tafiya in zan je Abuja ko Kaduna ko Kano. Kamar kai kana tunani kenan wannan abu akwai masu siyasantar da shi kenan. An siyasantar da shi kuma ana amfani domin cin zarafi domin kokarin bata sunan shi Bello Matawalle minista karamin minista domin biyan bukata 2027. Duk wanda ke wannan bai yi ma al'ummar Zamfara adalci ba domin ina shirya maka ko an ɗebe shi a matsayin abin da suke so na ministan tsaro ba za a ba su ba. Karshen ta a ɗauke wannan position ɗin a kai wani yanki kuma karshen ta alheri da kuma nasarar da muka samu a sanadiyar shi wannan mutumin hakika karshe za mu yi hasara domin yau in ka taso daga mai ruwa dam haka kawo dogon karhe jihar Sokoto za ka ga akwai sojoji akwai sojojin sama akwai kuma sojoji waɗanda ke patrol na ƙasa sannan kuma akwai jiragen da ake amfani suna shiga dazuka suna kashe 'yan ta'adda yau kusan an kashe 'yan ta'adda fiye da 300 ko 400 a sanadiyar hare-hare jiragen sama da kuma sojojin ƙasa. Kana so ka ce a wannan yanki yanzu an samu sassauci ne na wajen matsalar tsaro kenan? Malam in kana maganar tsaro ba a cewa kashi 100% amma dai irin yadda da 'yan ta'adda suke gungu su je su kai hari a garuruwa ko a unguwanni ko a gidaje ko su tare hanya da yawa. To yanzu kamar kana ganin akwai su abinda al'ummar arewa ya kamata su yi nazari su kalla da kada a biye wa irin waɗannan masu yunkurin yin zanga-zanga ko kuma neman a cire wasu jagori a arewa? Akwai mana Alhaji yanzu ya za a yi a ce a arewa maso yamma ba mu da dattijan da za su iya zauna su shirya waɗannan mutanen shugabannin nan da suke takin sakar juna. In ka lura abin da ke faruwa Kano tsakanin Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Ganduje da tsohon gwamnan da ya gaji Kwankwaso da shi kanshi gwamnan da ya gaji Abdullahi Ganduje Abba gida abin ban takaici ne a Kano cibiyar ciniki abin da ke faruwa a Zamfara tsakanin shi tsohon minista tsohon gwamna kuma minista na yanzu Bello Matawalle da gwamnan da ke ci yanzu Dauda Lawal ana takin saka ana ɓaci-ɓacin juna ana cin zarafi yara na shiga hanyoyin sadarwa suna ɓaci-ɓacin juna ko kuma abin da ke faruwa a Kaduna tsakanin Obasani da Yan-Rufai ko abin da ke faruwa a wasu wuraren da ba mu sani ba amma an ɓoye duk abubuwa ne da ya kamata dattijai sarakuna uwayen ƙasa su kira waɗannan mutanen su yi musu gwangware su gargaɗe su arewa fa tsaro take so ba mu iya noma arewa nan ake da ministan tsaro har guda biyu arewa nan muke da NSC na security gaba ɗaya arewa nan muna da manyan mukaman sojoji da na soja da na 'yan sanda da na jami'an tsaron hatta DGSS gaba ɗaya ɗan arewa ɗan Katsina ne arewa maso yamma sai a ce a tara yare da kudaden gwamnatoci da kudaden 'yan majalisu da kudaden da ya kamata a jama'a aiki wai a tara mutane su yi zanga-zanga wai a fi da wani EFCC ta naɗa shi lokacin kamin a kai shi minista ba a kai shi EFCC ta wanke shi ba jami'an SS ba su wanke shi ba in sun tabbatar da laifinsa me yasa suka bari har shugaban kasa ya wanke